kewayawan mata, mutum na da mace sama da ɗaya, matan shi biyu, matan shi uku, matan shi hudu. In ma a lokacin da ake da kuyangai yana da kuyangai, yana da kuyangu, yana da bayi, shin yana halatta da janabar wannan matar da ka samu da wannan matar baka mata wanka ba ka je ka tara da wannan matar? Shin yana halatta janabar wannan matar baka mata wanka ba ka je ka tara da wannan matar, shi yana halatta ko bai halatta? An fahimce ni yanzu? Shine fiqhin da nake so mu tattauna. Akwai riwayar da ke cikin sahih Muslim kitabul haid, babu jawazi nawmil junubi wastihbabil wudu'i la. Imam Muslim yayi babi yace halaccin mutum ya kwanta da janaba a jikinsa amma mustahabbi kuma inda zai ala da haka aka fi so. Yace annabi sallallahu alaihi wasallam kana yudufu ala nisa'ihi. Annabi sallallahu alaihi wasallam 282 yake ce Anas dan Malik yace manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yakan kewaye matan shi bi ghuslin wahid, da wanka daya. Annabi kan kewaye matansa, wannan matar ya fita je dakin wannan matar, ya fita je dakin wannan matar da wanka guda daya. Manzon Allah yakan yi wanka ne daya. In mun kula a wannan riwayar matan manzon Allah adadin su zamu ji kuma adadin matan yanzu a wata riwayar daban. Annabi yakan je ɗakin wannan duka ya kiwaya su, amma daga ƙarshe sai ya gama kiwayawarsa duka ya tara da su sai wanka nawa daya. Akwai riwayar da ke Bukhari kitabul ghusl babul junubi yakhruju wa yamshi fi suqi. Anas dan Malik still yake cewa kana nabi sallallahu alaihi wasallam yufu ala nisa'ihi fil lailatil wahida. Manzon Allah a dare daya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yakan kewaya matan shi gaba daya. Walahu yawma idhin tis'u niswa. Anas yace a lokacin manzon Allah fa matan shi 9. Zai je ya biya bukatarsa da wannan matar, ya fita je gidan wannan a dare daya, ya biya bukatar shi da wannan matar, ya fita je gidan waccan matar, ya biya bukatar shi da ita. Mata 9 nan duka manzon Allah yakan kewaye kansu ya biya bukatarsa da su. Bayan ya gama sai ya musu wanka guda daya. Mun sha faɗin cewa idan mutum na da mata biyu ko mata uku, da yawa daga cikin malamai suna cewa da rana 'yancin miji ne, dare ne haƙƙin mai kwana. Da rana kana da dama ka zaga ka je gidan wata matarka ka ci abinci ka biya buƙatar ka, matuƙar ba zai cutar da mai girki ba. Idan ka san da rana idan ka je gidan wata ka biya buƙatar ka, da daddare mai girki ba za ka biya mata buƙata ba, nan ne mahazure ke tasowa. Kar ka yi, tunda za ka cutar da wannan. Idan ka je ka ci abincin waccan da ba girkinta ba, wannan abincinta ba za ka ci ba, zai zama fitina. To yanzu a babun kulle ƙofofin fitina ka bar wancan.